ɓoyewa, musamman ma ga 'yan mata da suke yin yawon bariki, ma'ana suke yin zinace-zinace. Za mu saka muku wani bidiyo da Murja Ibrahim Kunya ta yi wasu maganganu masu jan hankali, wanda duk wanda ya kalli maganar zai gane ta faɗi gaskiya. Kuma cikin maganganun nata, Murja Ibrahim Kunya ta tona asirin wasu 'yan mata da suke yin wannan harka ta zinace-zinace, sannan kuma ta ba su shawarwari da dama, sannan kuma ta faɗi illolin aikata haka. Murja Ibrahim Kunya wadda ta daɗe tana sha'aninta a shafukan sada zumunta, wanda waɗansu suke zargin cewa tana ɗaya daga cikin mata masu baza capacity a wannan harka ta kwalta a arewacin Najeriya, inda kuma bayan tattara ina ta koma Abuja an daina jin duriyarta. Kafin cika ku da surutu, bara samu bidiyon da Murja Ibrahim Kunya ta yi waɗannan maganganu domin ku saurara, sannan ku rubuta mana ra'ayinku a comment section. Idan har ta faɗi gaskiya ku danna mana yes, idan kuma babu ƙanshin gaskiya a maganar ta ku rubuta mana no a comment. In dai za ki yi zina da namiji ko wani kaza, wai ki tunanin duk abin da zai gaya miki gaskiya ne, alƙur'an ƙarya ce, rabi ƙarya yake. Ai zina tana sa ƙarya. Ki tambayi kowa, ki ji zina ta mai da kai ga muni, ga ta cinye maka arziki, ta hana ka zaman lafiya, ta hana ka kai kana zaune ka ji ɓacin rai ya same ka, gashi kuma gaba ɗaya abu ne bai ba dan masifar rayuwa. Duk ka tara wannan kirawun ɗin a kanka, ga kai ta lafa kana koya a saba kan tsaya ba da Allah. Kama je ka kwaso ya ka mutu, a ce a sanadiyar zina ce ya kwaso, ke gaba ki ɗaya zina ba ta da wata riba, na rantse da Allah ba ta da wata riba. Ko lokacin da kake jin daɗin ma in za ka je ka aikata fasikanci ko wani kaza, duka minti nawa ne, minti ɗaya wallahi ko shi ɗin ma da na sani kake. Dan asara haka wani zai biya kuɗi ya kama da ake yi kaza dan ya bauta wa barzin asara ne. Wani daga nan zai taya wata uwa ya tafi zina, ya tafi kyautata zina, ya tafi cike da tattafansa da wai